إنا أردنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. الله يشهد من بجرد أمانة وسمي دك السي سما دك أسك بعد إلوك تند أكي أمانة. الله يشهد مكت دورا وسمك تشيغ أمانة كدوك تشيغ بغن يا بيا أوبنجيجي aka dorawa kasai ga amana tace ya ubangiji bazan iya ba duwa tun duniya gaba dai aka ce ga amana tace ba za mu iya ba ya ubangiji aka zo kan dan adam ga amana sai dan adam yace zan iya a bani shine wa hamalaha al-insanu Allah ya ce innahu kana zaluman jahula mutun ne mai zalunci da kuma tsananin jahilci bai iya rike gaskiya annabi ya ba mu labari akwai lokacin da za a zo a cire amana a zakatan mutane sai a cire mutum amana a zuciyarsa sai a diga masa wani abu baki kirin za a zo gari guda ana neman waye mutum mai amana sai a ce akwai wani mutum kwaya dai a ƙarshen gari shi kadai ne muke tsammani yana da amana shi kadai za a iya ba amana ya rike to yau waye za ka ɗauki amana ka bashi malam maƙocinka fa za ka yi tafiya ka bashi amanar gidanka da kudin cefanan gidanka wallahi sai ya cuce ka ka bashi yaje ya biya maka kudin makaranta na yaranka wallahi sai ya cuce ka wani da Allah ringa lura mun da iyali na sai ya zo ya nemi iyalin naka wani ya yi tafiya ya bar abokinsa ya ce ga iyalinsa Allah ya kula masa shi da ita yanayi na tafiya ko jirgi ne aka samu matsala ko ya aka yi ne sai ya fasa ka rabu da tonan asiri in Allah ya tona maka asiri an shiga uku sai yau kwana ya dawo gida yana dawowa gida ya shigo gida sai ya tarar da takalman abokin nan nasa a kofar ɗakin matarsa ga ƙaramin yaransa kuma a can wani ɗaki yana ta ihu yana ta kuka shi kuma abokin nasa aminin nasa gashi a ɗakin matarsa an bar yaron sai yana kuka yana ta fada gunciya ba ki dauki yaron nan ba yaje ya ga yaro ba kowa an bar shi sai ya ga ɗakin nasa kuma ga takalmin ya kusure ya bar takalmansa ga matar a ciki suna ciki sun garkama kofa ka san me yake yi lalata yake da ita cin amana ya rasa me zai masa yake masa dadi ya daki kofar nan ya bude ta sai tarar da shi a cikin wani mummunan hali tare da iyalin sai ce yanzu wani abin da za ka yi mai kenan faduwa ya yi sai fadi maƙocinsa amininsa yau ba ka da garantiwa za ka bar wa iyalinka abokinka da ka yarda da shi sai zai ci mutuncin iyalinka ko ya rinka buga mata waya ni akwai matar da kanta take gaya mu mai gidanta yana bar mata kaza a wajen abin nan amma fa mutumin nan yana zuwa bini bini sai zo to yaya ba matsala dai ko ta ce ba matsala mana to yaya dai ba ki da wata damuwa ta ce a'a ba damuwa mana alaji kin ga dan Allah ke ki boye min ki gaya min in kina da wata matsala ta ce ya rike mata wuta ya matsa ta sosai sai ta fahimci shedanci yake so yi da ita to mijin kuma ya yarda da shi kai malam barin takaice maka akwai uban da wata rana a gidansa cikin ƴaƴansa kullun yana ba su umarni suna yi wani yaro ɗaya daga cikin su yana fankarewa baya ne idan ya ce ku tafi gona sai ce barin je ba in ya ce ayi kaza kuma duk ƴaƴansa ne ayi kaza yaron baya bin umarninsa kuma duk gashi uwarsa ɗaya uban su ɗaya wata rana ya ce yi wani abu sai ya ce bari yi ba sai wannan datti ka san akwai mutanen da Allah yana zaman su sai ce wallahi wannan yaron ba dana ba ne kurum haka yi fada ya ce wannan yaron ba dana ba ne uwar ta ji ta fashi da kuka alhaji wacce irin magana ce wannan za ka kori ɗan nan a gidanka ce ba ɗanka ba ya ce wallahi ba dana ba ne kuma yau sai kin yi min bayanin inda kika samo shi don ɗana dai ba zan ba shi umarni bai yi ba duk ƴaƴan raga sunan sun kai mutum tara na ce su yi suna yi suna girma amma yaro nan na lura muna cin karo da shi akan mu'amaloli so ba ɗana ba ne dole akwai wani abu da ya faru
iko kuka ne an ci mutuncin ta ya za a kore da a gida an mun nuna bare ne wane ne waye waye ce ki gama duk abin da zaki ki zo ki bayani a tiraka yace ko ki yi bayani ko ndau mataki ka san mata to al'amari ne alaji sai dai hakuri abu ne wanda yake ba mai dadi bane ba amma dai ya riga ya wuce ni dai da Allah kai afuwa ka yafi kaza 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 yace kin ga ki daina wani rabar rabar da ke wai ke yi bayani to al'amarin ne wannan makocin ka aminin ka wani wani shine wata shekara ta ya dade ka tafi umra ne ko ka je aikin haji ne kai mana kaza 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 to gaskiya shi yake shigowa yana zuwa yana nema na yace haba yace wannan shekarar ce aka samu cikin wani baku gane karatun baku ya amince ne da aminin sa ya bashi gidan sa ya rike masa yake zuwa yana neman matar sa har aka samu ciki ba gane wa zakai bani shekaru aru yaro ya balaga fa wannan malam kes din kawo mun shi akai a hannu cewa ya aika mata ayi yanzu ya za a yi kaza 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 malam ya mata ciki suka zauna ciki ciki ba da ruwa har ta yi haihu yayi hidimar haihuwa duk cikin yayansa kawai ya kira shi ya ce to don abu kazan ka tattara kayanka yau ka bar gidan nan ya ce haɗa kayanka ka bar gidan nan yaro ya kama ihu ya ce ba zai bar gidan ba ya ce ai ga ubanka nan wane ne ubanka ni ba ubanka ba ne har kotu aka je akan wannan me ja wannan cin amana to yau sai an yi hankali matarka fa kana zaune da ita kaga manta da kake gani wallahi sai addu'a suna da rashin kirki a cikin abubuwan su da yawa sai dai Allah kiyaye sai wanda Allah ya zaba musamman wanda kuskure ya kwashe shi yan kwashi kwarab da kwashe kwashe ya je ya bi kala ko can jiki ko matsayi bai bi tarbiyyar addini bai je ya aure ka zo ka auri matar da ba kai ɗaya ne mijinta ba ina program a gidan rediyo wata yarinya karama ta bugo mu ta ce malam me hukuncin matar da ba miji ɗaya ne da ita ba nace wallahi nake gaya maka yarinya karama eh gaskiyar magana ni wallahi ni da aka zo ni ne mijina da aka aura mun a gida ya girme ni ya mahaifa ni sa'an babana ne ni kuma gaskiya bana son sa amma dai yana da kuɗi kaza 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 gidan mu aka ce sai na aure shi shikenan kuma nazo akwai tsohon saurayi na shi ma gaskiya muna yin alaka da shi su biyu ne mazajen wai meye hukunci kaga cin amana malam akwai matan da suke buga waya wasu mazaje wani ya zo gidansa ku yi haƙuri ina magana cin amana ne wani ya dawo daga gidan shi ya dawo daga wurin aiki ya zo gidansa yana shigowa sai tarar da takalma a ƙofar ɗakin falansa manya-manyan takalma tafka-tafka yana shiga falansa irin doguwar kujerar tirisita sai ya tarar da wani ƙato wani mutum kaya guda matashi an soya masa ƙwai an dafa masa taliya ya ci ya har ya rage da shayinsa a je da ruwan sanyi ya ci ya ƙoshi ya yi hani'an har bacci ya kama shi ya kira matarsa ya ce wance waye wannan ta ce ba ka san shi ba ta ce ai wani maƙocinmu ne da muka yi zaman haya a unguwa kaza muke mutunci da shi yi maƙoci wai sun yi zaman mutunci to dan maƙocin ne saurayi matashi balagagge yankan burodi wallahi tallahi suna mutunci da shi shine ya zo daga makaranta lokacin break ya yi ya shigo shine ta dan masa
kuma akai akai yana zuwa duk sati yakan zo sau biyu sau uku da yajin yunwa breakfast din sai zo tunda sun yi mutunci da matar sai ta rinka hada mai yace mallam ni din nan fa da safi in zan tafi aiki ba ta iya tashi ta dafa min abin da zan karya in sayo kwannan da kudi na ni din nan ba ta soya min kwannan shayin nan ni ban same shi ba amma ga wani katu zoge ina yanka masa tana soya masa to sharrin ka aure matar da ba ta da dini kenan kuma yayi fada an ce ta ce ah tuhuma ta ake yi shikenan daman baka yadda da ni ba ai daman dan sharri ne kai ni in baka so na ka sake ni ai shikenan kaza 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 in an rena maka hankali sai dai ka wayi gari ka zo kana ba ta hakuri to shikenan ki yi hakuri ba za a maimaita ba ta ga diga kai da baka san ma me kake yi ba amma ka laifi ka zo ka ba da hakuri me wannan cin amana ne cin amana ne yaudara ne ha'inci ne to mata suna yi ƴaƴa ma suna cin amanan iyayensu matan ma musamman ƴan wannan zamanin sai dai addu'a ƴan matan Facebook ƴan matan WhatsApp ƴan matan kyalkyalin bakin titi ya gagal tara ce daga kyakkyakkyar tana cin cingan ita ka ganta kake sha'awa kana so wannan mai haske ce kaga belbela ma ka san belbela ban san me kuke ce belbela ba belbela tana da kyau in ka taba jikinta tsanki amma in ka yanka namanta baki kirin maciji in Allah ya taimake ka wata ran ka dan yi filo akan maciji laushi sanyi jikinsa amma cikinsa guba so akwai matan da suna da kyau ba da kyau bane suna da kyau suna da halitta suna da durin jiki suna kaza amma guba ne ka san akwai mara mayun mata shi abin da ya dame shi kyau duk wanda ya auri mace dan kyanta ba tare da addini ba ya biya haraji wallahi ya zo ya kama matarsa tana wayar matarsa ce ta lalace ya dauka ya kai gyara ta manta da aka gyaro da network kawai sai ya bude farfarfar sai ya ji message tur suna shigowa kamar da wasa ya dan bude ya shiga dakin WhatsApp din nan sai Allah ya dora shi akan wani wanda ake da shi yana budewa sai ya ga wani yana cewa ya aiko mata sai yana mutum ya ake ni tace a mutumi ne yaya to ya kike a lokacin mallan karfe 12 dare dai duba sai ya ce wa matar ina mutumin sai ta ce yana nan banza yayi bacci ba ku gane ba wani mutum take yi wa suke WhatsApp da shi mata aure ce tana WhatsApp da wani mutum ko tsohon saurayinta ko wanda dai take so ko wanda dalili irin wannan hada-hadan ana haduwa ko a Facebook ko a wani abu sai ya ce ina mutumin wai ka jifa mijin nata ne wai mutumin kana nan kana cafane kai ne kudin kayan miya kudin kaza wai kai ne wai mutumin sai ta ce wa shi wancan mutum yana nan banza yayi bacci wai mijin ne wai banza yayi bacci to ya akai ne ya gari sai ta ce yanzu me kike ne sai ce wallahi abinci nake ci ta ce yanzu karfe kaza ce eh wallahi kawai sai ya dauki hoton kansa daga shi sai gajeren wando ya dauki hoton yana cin abinci ya turo mata ta gani sai ta aika wani tace to yaya alƙawarinmu yana nan in dai na haihu in na fito zaka aure ni yace ai kware kuwa wahala ki haihu mallam wannan duk a waya mutum ya kama matarsa tana yi da wani cin amana shi yasa ni bana ganin laifin mutumin da yake bibiyan wayar matarsa yana duba da wa take alaka wannan abun wannan na zamani ka je ka kashe kuɗi ka sayo matarka babbar waya ta zo shedan yana ta controlling ɗinta baka sani ba tana alaka da wasu mutane da matan banza kuma akwai group ɗin da take shiga sai mace ta yi tsirara zigidir ta turo wa ƴar uwarta ce duba ki ga halittar da Allah ya mun yaya akwai gyara matarka ita ma ta dauka ta duba wallahi tallahi ko ta tura nata kai mallam an rena ka har hoton miji ake tura domin miji naki ga yayi ko bai yi ba ce to wannan da mijin naki a kode yake ki ga mai rinka wanka
haka suke yi. Wannan ba cin amana ba ne?